masu kallo da ziyartar kafan labari daga Bauchi. A halin yanzu kafan ta iso kofar gidan Ashek Tahir Usman Bauchi, yanda zuwa yanzu an iso da gawan wannan matashi, wato wannan gawa tun daga jihar Kano. Ana ta kokarin a suturta shi wannan mamaci a wancan ɗaki da kuke gani, kuma tare da ni a halin yanzu ga dangi da 'yan uwa na shi wannan bawan Allah da aka yi kisan gilla, kuma a gefe guda ga mahaifinsa Alhaji Hafiz Gwarando. Baba, barka da wannan lokaci. Al'umma za su so su ji shin da wa muke tare, kuma a takaice menene ya faru da shi wannan ɗanaka? Assalamu alaikum. Suna Hafiz Salihu Gwarando. Na fi da yi ɗana ne, ya tafi hidimominsa Kano shekarar shekaru. Akwai mutanen da Allah haɗa shi da su suna zaune, duk hidimominsu komai da komai shine a kai. To har sukan zo nan gudun mu yi zumunta, su kawo 'ya'yan su yi hutu da sauransu, an zauna dai kamar an zama 'yan uwa. Amma yau da gobe kuma abun mamaki, jiya haka kawai sai muka ji kira daga Kano karfe 10 saura na dire. Mai gidan nasa ya kira mu ce ai ciwon nafi'u a sai na ajali ne, nafi'u ya rasu. Sai na yi mamaki saboda ni lokacin da ka nafi'u aiki na je wa shigari, na kwana biyu a Kano, na ga jikinsa kalau bayan dawowa da kwana biyu mahaifiyarsa ta je ta yi kwana 11. Ita ma ta zauna a gurin har ya fara fita harkokinsa, shi ke jiyar sun za su je wuri kai su dawo da su saboda lafiya ta samu. Su kuma ko wani abu tsakanin su da yake boye, sun jima suna boye abun. To dalilin boye abun sai suka amfani da daman da lokacin da aka sanan tiyatan sai suka kashe shi. Da suka kira mu kuma ba su ce mana an kashe shi ba, suka ce mana ciwonsa a sai shi ne ajalinsa. Muka yi koke-kokenmu karfe 12 muka bar Bauchi muka tafi Kano, karfe 3 muka isa Kano. Muka je gidan bawan Allah, suna baccin su da matansa, sun aje wani kanin su yana jiran gawa wani falo. Muka shiga muka zazzauna, na rukiwa na kira mai gidan nasa bai dauka ba, sai can ban wasu mintoci sai fito ya sami ina kuka, sai kama kuka. Can sai ga mashi ta gani ina kuka, sai ta kama kuka. To ni tun da gida yadda aka ce na fi wai ya mutu akan wannan operation basu ya ban mamaki. So ni ma wata wannan operation basu na san dai ana samun kuskure, wanda kuma sama ba irin nawa bane, nasu na zamani ne. To hankali zuciya ba ta kwanta cewa lalle na fi wai mutuwa akan wannan dalilin aikin bane ba, kuma da ya faru. Tun daga nan gida ina addu'a har muka Kano, har asuba ina addu'a, nace ina ko wani da ke da munafunci ko da hannu a cikin matsalar lafiya, Allah ka tona masa asiri. Muka yi sallah asuba, muna jiran 7:30 ya dauki gawansa a kai wani masallacin da za a sallace shi. A sai a lokacin da suka kashe shi tun ran talata, a ran laraba da safi karfe kamin sauran 11 suka kashe shi. Abinda sa muka gane haka, makanikin motansa ya yi ta kiran wasu tun 11 saura kawai ya dauki motansa da gurin gyara bai dauki wansa ba. Sai yau da safin muna gidan makaniki ya zo ce ai tun 11 na je ke kiransa bai dauki wansa, muka ce lokacin aka kashe shi. Ba su gaya mai ba shi 10 sauran daidai. A lokacin suka nemo wani malamin ƙarya daga nesa, ya zo aka wanke jini, aka ciccire makayan jikinsa da yake da jini, aka nemo likafa aka lullube shi, aka washi falo, aka nemo abun aji gawa, karanga kuma makara aka ajiye shi. Muka zo muka same shi a lullube shi. To yadda shi ya gami mutuwan sai zargi akwai wani abu da shi mai gidan nasan da kiran da ina ban Bauchi, yadda ya faɗa min mutuwan sai na ji labarin yana kama ko wani abu. To da muka je Kano ma da ya fito ya gani na kuka yana kukan, da muka yi wani magana, yadda ya furta magana shi na gane kamar akwai matsala fa. Matan ma ta yi wani magana shi gane kuma na so. Sannan ita matan da ake zargin ta kashe shin, mahaifiyanta ta zo bayan mun sallah asuba, ita irin kalaman ta min kalamai guda uku, amma kalamun su ma ji akwai zargi a kansu. To ina tunani dai a sai yaran naje da su din yan uwansa su sun fi tunani ma abin da ke ci. Suka zo da gawa suka ce jiniya ta zuba a ƙasa, sai suka ce ai ba za a ɗauki gawa yan bude ta. Wallahi abin mamaki, ana bude gawa sai ga wuka a nan an ciccika masa wuka da karfe da nan da zuciyarsa da gefe an sassare shi hannaye da kafa. Daga nan muka ce to ai tunda abu ya zama na an kisa ne, magana zana ta tashi. Sannan sai muka daga nan sai wani daga cikin mu sai kira wasu yan sanda, wasu ya na government house, aka masa magana daga cikin kira commissioner Kano, aka yi magana da shi ya tura mu gurin division anguwan
suka je difon yadda kansa aka bincike tambayoyi aka mai matan bidiyo ta faɗi har yadda ta ci cuka masa hukan bata musanta ba aka mata bidiyo. Shi ma mijin nata kuma irin taimakon da bayar lokacin ta kashin ta masa waya shine yazo shine nemo malamin da lullube shi aka ce an masa wanka ba kar mu gane an ci cuka masa hukan mu daukar mu kashe binne shi a asiriya to shi ma an masa bidiyo gudun wanda ya bara. Kamar ita wannan matan me take cewa? Ita wannan matan dai tana ce ya mutu wannan ciwo a sai ba na tashi bane a sai ajali ne kamar take faɗa man can sai muka samu a sai an cika masa ga sai kuma gashi da kanta tana zo tana cewa ita cika masa tana ga yan sanda ga ta ya su jami'an tsaro suka ce zuwa yanzu. Jami'an tsaro daga nan da suka gama iya binciken su sai aka tattara aka bar wasu guda biyu a gidan muka wuce police station da matan da mijinta da wannan malamin da wani kuma wanda shi dan boci ne kuma abokin nafi ne wanda shi matan wajen cika masa wuka ta ji ciwo a hannunta ita ma to shine ya da kimis ta je ya daure mata ne wanke daure mata to shi lokacin da muka tawo yan sanda saje bankan da suka ce laifi ne yau mai laifi ba zo da dan sanda ba a masa treatment amma na san shi da kitsin mai sauki ne tunda shi abokin nafi ne. Lokacin da kuma aka masa sutura ya kamata kama sutura sai mun zo tukunna amma sai lullube ya rashin gaskiya shi kuma sutura mu kuma babu wanka ba ko ka dauko tsummo ka daddaure shi. A matsayinka na uba me kake fahimta na wannan abin da kake cewa suna kokkowewa din menene abin da kake fahimta? Abin da fahimta kamar dama akwai laifin da suke lullubewa sun kashe shi amma ba so a sani akan kai mu dauki nafi mu je bunne shikenan kaga sun ci lafiya kenan ba san ma sun kashe nafi ba za a ce nafi saboda operation din ba su da aka masa shine ajalin sa kamar yadda suke fada. Kai wani bincike kan wani abin da yake na sabani tsakanin su? Binciken ne tsakani dai akwai hidiman wasu yan kudi tsakanin su wanda nafi yake bin shi wannan ban Allah nafin da bakin sa ga min wani lokaci ga yawan kudin da yake bin sa amma ya ce ba zai samu kudin ba sai watan 10. Shi wanda ake ganin mai gidansa ke sai watan 10 yi bai a samu kudi ba sai sake magana ce za a samu kudi karshen watan 11 ba a samu kudi ba da ba a samu kudi ba sai aka ce sai karshen watan 12 da karshen watan 12 yayi sai samu nafi ce nafi kudin nan ba samu kamfanin mu ta samu matsala mai kamfanin ya awar da ya'ya mata guda biyu sannan ya ji kansu an bai sarauta ainihin sarauta kudin kamfanin a cikin kashi 100 ya kashi 40 ya yi amfani shi wajen wannan hidimomin na da je auren ƴaƴansa da hidiman sarauta kuma gashi ba tura wani sabon oda ba gashi ba su da isasshen kaya kaga tunda babu isasshen kaya ba sauran oda ba kaga kenan kudi ba zai samu ba. Shi dan naka ya gaya maka adadin abin da yake bin wannan ba Allah bai ga min adadin kudin ba amma ya ce dai kudin suna da yawa. A matsayinka na uba ya ka ɗauki wannan al'amari? Abu dai na ɗauke shi dai ba da sauki ba saboda gaskiya har ga Allah ni dai na fi da yaro na kirkiya mai mutunci ni yaron nan ba abin da bin a duniya ba yaron nan a duniya wanda fi saura a duniya shine uwana da wallahi daga uwana sai shi so ka naji bakin ciki sosan na fiye da wani bakin cikin da sun wani ban Allah duniya. Wani kira kake da shi ganin cewa hukumomi sun ɗauki mataki akan wannan al'amari? Ina kira hukumomin tsaro kasi irin abubuwan da mutane da suke zargin su akan sauran kisa-kisa da suke wucewa a zo amfani da kudi a rashin gaskiya. Ina da hukumomi dukkan na bangaren yan sanda da shari'a da sauransu duk abin za a ji tsoron Allah san cewa fa za a mutu ba nan za a zauna ba fa lalle ayi gaskiya in yin gaskiyan nan su ma fa an ji lafiyan ba daɗi za a ci ba yawwa saboda haka akan wannan kisa da sauran kisa su ji tsoron Allah su yi gaskiya. Wani abin da zan so in ji shin sun maka bayani a gidan wannan shi mai gidan nasa suka yi wannan aika-aikan ko wani waje suka je? A gidan ko ba cin ɗaki ba a sama akwai wani guri da aka yi shi a sama na hutawa haka kamar yar baranda haka an sa tayil haka a gurin su mun samu hawa can ga inda suka wanke jinsa man kasan jini biyar da kanki ba zai fita ban da ya riga ta guri sannan daga gurin inda ka sako da shi ƙasa inda ka samu a sashe maka ka sako da shi daga can har ƙasa wani farin da aka wace ugun suke fakin motocinsu duka ga digo-digon jini. Muna roƙon Ubangiji ya bi muku kare wannan al'amari. Amin albarka annabi. Amin albarka annabi. Amin albarka annabi. Masu kallo da sauraro wannan shine mahaifin honorable Nafi Hafizu wanda aka yi wa kisan gilla a jihar Kano kuma
tuni yanzu 'yan uwa da abokan arziki sun iso nan, an iso da gawansa daga jihar Kano zuwa gidan Sheikh Tahir Usman Bauchi. Ana kan wanke shi, za a kuma tafi da shi makwancinsa, kasantuwan yau kwana guda kenan da aka yi masa wannan aika-aika. Ana kuma fatan a kai shi makwancinsa na ƙarshe. Muna fatan hukumomi da sauran dukkan 'yan uwa za su yi iya ƙoƙarinsu ganin an ɗauki wannan abu da muhimmanci, an hukunta masu wannan laifi. Har a wannan lokaci kuna iya hango lifafa da ake ƙoƙarin sa shi honorable Nafi'u Hafizu don a kai shi makwanci, bayan tuni an riga an masa wanka, ga kuma makara da sauran 'yan uwa duka na dako a yi sallah a kuma sallace shi, a miƙa shi makwancinsa na ƙarshe. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, ya kuma bi wa iyalansa kadi kan wannan rashi da aka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.